abubuwan da ya kamata a ce ka rike a matsayinka na ɗan ƙaramin ɗan kasuwa, ko kuma in ce a matsayinka na wanda ya fara kasuwanci ba da jimawa ba, kuma yake so ya ga kasuwancinsa ya samu ci gaba, ya samu ɗaukaka, sannan kuma ya samu nasara a cikin kasuwancinsa. So akwai abubuwa da ya kamata a ce ka rike su, ko kuma in ce da ya zama dole a ce ka yi amfani da su in dai kana so ka samu ci gaba a cikin kasuwancinka. Maybe in kana so ka zama like Dangote, kamar yadda mu ma muna da burin buga mun zo mun zama kamar Dangote wata rana. So akwai abubuwan da ya kamata a ce ka rike su a mind ɗinka. So na farko dole ka zama mai haƙuri da yanayin da kasuwa ta zo ma da shi, musamman a matsayinka na bigina wanda kuma ya fara kasuwanci ba da jimawa ba. So akwai karancin sani da mutane suka yi ma, akwai karancin kwastomomi, akwai karancin ƙwarewa a cikin kasuwancin naka. So kaga dole kana buƙatar haƙuri kafin duk ka zo ka samu wannan abubuwa. So amma mutanenmu ba sa yi wannan, yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo wa mutane matsala a cikin kasuwanci. So mutum zai shiga kasuwanci ne ba tare da ya karanci wani abu ko da kaɗan ne daga cikin ya kasuwancin yake ba. So kawai zai zindima cikin kasuwancin ne, kuma ya dinga tunanin cewa ina shiga fa tunda na shiga da kuɗaɗe ko nayi kaza kawai zan fara samun profit. No, ba haka bane ba. Kasuwa akwai wasu abubuwa da take zuwa da su wanda kowa ya san wannan. In dai mutum ne mai hankali ya san cewa kasuwa tana zuwa da loss kuma tana zuwa da profit. Ya danganta da yanayin da kasuwar ka kai ta zo maka. Su mafi akasari loss yakan iya birkita mutum a harkarsa ta kasuwanci, ya sa ya ji cewa ya tsani kasuwancin nan, ko kuma ai kawai hakura zai yi da kasuwancin nan tunda lost yake yi, ba wani profit a cikin kasuwancin. So ba haka bane ba, kasuwanci yana buƙatar haƙuri. Mafi akasarin mutanenmu idan suka zo kasuwanci, hakan ma kuwa su ne masu wayo a cikin mutanenmu na arewa. Mafi akasarinsu idan suka zo kasuwanci abinda suke sawa a mayin ɗinsu so kawai shine zan fara kasuwanci, kawai zan fara samun kuɗaɗe one time a cikin kasuwanci. No, ba haka bane ba. Like bature idan ya tashi zai yi ma kasuwanci like bature, so kawai idan suka tashi akwai wani lokaci da suke ɗiba wa kansu su ce adadin wannan lokacin da na ɗauka kawai ni fa na san lost zan ta yi a cikin wannan adadin lokacin. So abinda nake bukata kawai a cikin wannan lokacin da na ɗauka ina asara, mutane su san ni, su san me nake siyarwa, su sanya abubuwa na suke, su san inda nake da sauran abubuwa dai makamantan haka. So daga baya misali, in muku wani misali, so kamar ni ne na zo zan fara kasuwancin kayan miya ɗanye haka. So na je na samu karatu akan yadda ake kasuwancin kayan miya. Na